اللهم صل على سيدنا محمد رسول درجة الوجود كشف أمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. wannan sakan zuma idan kana so ka karɓi kuɗi a kuma ko kana so ka samu wani abu a kuma mutumin yana da shi in ka nema zai ce maka babu za ka ɗauki kamar wannan sai ka sa baki ba ka sa baki ba ka tsotsa zakin duka ya tafi sakan da yake a bakin ka dinka ka tafi idan kana da lambar mai shi kira shawaya wani yana so ka taimaka min da abu mai gida za ka ga kuma zai yi hada rawan jiki in ka son mace ne da aure taki ta fada amma in za ka yi abin haram da shi zai ba idan kana son karban kudi abin wani yanzu ya baka jiya kayi ya ce baka don Allah ka nemi wannan ka sa bakin ka kato sakin yana bakin ka sai ka kira mai shi ko ka je ka same shi in ka ayyana zuciyarka duk lokacin da Allah ya hore mu zan biya wani bashin shi ba za ka bar wajen sa zai ba amma in har kana cewa a ranka bari kawai tunda wannan sirrin yana aiki barin karba kawai na ci banza ko kayi bare ci ba bare yi wannan yanzu zai fi don kana so ka mallake mutumin yana can kasan turai kai kana nan za ka ɗauki wannan ne kai ka kira sunan mai shi ka sa wuta ka yi hayaki da shi yana da yawan hayaki ka jura hayakin gaba da ya kare a cikin ku sake ɗaukan da yake kira sunansa soyayyen da kike so ya miki ko soyayyen da kake so mai shi ya maka ka tofa jiki ka sa baki ka tota in ya ka zakin ya kare rubutun da yake bakin ka zaka tofar ne cikin rana ka bar shi in ya bushe kawai mai shi zai neme ka ko ina yake wannan mujarrab ne mai gida in ka ga dama ka yi barka da ka bar shi banda ta na ka kaka zo na kaka ce na ma aiki na kai tsada sai ka shirya idan baka shirya ba dan Allah ka bari wannan yana ba mutum kudi har idan baka mai da hankali ba za ka kauce sakan zuma nayi ne ya bada kai ma kai za ka samu da Allah sakan zuman nan ne za ka nemo ta yawa kamar kirin farantin nan tsayawa sai ka je ka nema ya'yan dibino ka daka ka nema wuri ka daka kudin da ake ci ba naira ba ka kona naira ko da naira 5 ne ko naira 10 ne naira za kona guda 100 da guda 2 adadin alman to mu lokacin da muke yi naira 20 to kai kuma yadda kaga dama za ka iya halin ƙarfin halinka sai ka kwaba da wani kullum da daddaren za ka kwanta ka yi wanka da shi ba a sha na baka kwana baka ne wannan sakan zuma da sandan makaho na gida wannan duniya zai ba farin jini ba fa duniya ba za ka yi amfani da shi fiye da sati za ka da maza ba in ke mace ce idan maza ba su miki faɗi ba za su yi miki yawa in namiji ne ya amfani da wannan ma in har mata ba su yi maka fyaɗe ba za su yi ma yawa in kai dan kasuwa ne jama'a za su je za su ta baka wahala dare da rana kana kasuwa wannan sakan zuma da sandan maka to aikin da zan yi din ba wanda na ba ku bane wannan ma zan ba ai ni ne na taba idan zan ba